من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن abin nan kowane wata na Ramadana na kowace shekara muna godiya wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci kuma ya kaddari haduwar mu a wannan bagire. Yadda muka ga farkon wannan wata muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana ƙarshen sa cikin lafiya da aminci. Allah ya ba mu ikon yin alkhairi kuma Allah ya karba mana. Allah ya ba mu ikon lazimtan wannan majalisi na tafsiri, ya ba mu daman amfana da abubuwan da za mu saurara, kuma Allah ya sanya mana duk abin da muke a mizanin kyawawan ayyukanmu. Don haka na zauna a nan ne domin in yi lalai marhabin ga dukkanin 'yan uwa, sannan in gabatar da waɗanda za su zo su yi declaring ɗin wannan tafsirin namu insha Allah ta'ala open. Wanda zai zo ya gabatar da takaitacciyar jawabi na buɗe wannan tafsiri namu insha Allah ta'ala a madadin shura na Muslim Umma na wannan jami'ar ta Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi shine injiniya Abdullahi Abubakar. Shi zai zo ya gabatar da takaitaccen jawabi insha Allah ta'ala a madadin shi Dr. MS Adam wanda shine shugaba na shura na Muslim Umma na ATBU insha Allah ta'ala. Don haka a yanzu muna gayyatar shi injiniya Abdullahi Abubakar ya zo ya gabatar da takaitaccen jawabi na bude wannan tafsiri insha Allah ta'ala mai albarka. Injiniya, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد أيها المسلمين السلام عليكم. وعليكم السلام. muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tsawaita rayuwarmu har zuwa wannan lokaci mai albarka, kuma wannan wata mai albarka, watan rahama, watan alkur'ani, watan jin kai. Da yawa 'yan uwa wanda shekara da ta wuce muna tare da su, amma yau gashi mu ba mu tare da su, kuma sun so su ma rayuwarsu ta kai ga wannan lokaci, amma Allah bai ba su dama ba. To mu da Allah ya tsawaita rayuwar mu ta zuwa daga wannan lokaci, muna roƙon Allah ya amfane ta. Kuma wannan tafsiri da za a fara yau muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka farkon shi lafiya, Allah sa kuma ga ƙarshen shi lafiya. Ayyuka kuma da za mu gabatar na alkhairai Allah shi karɓa mana, Allah kuma ya sa muna daga cikin bayansa wanda zai wa rahama a cikin waɗannan abin kwanaki masu albarka. Da 'yan waɗannan takaitaccen bayani nake roƙon Allah subhanahu wata'ala kamar yadda muka fara wannan karatun lafiya, Allah sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Sheikh Abdullah, masha Allah. Insha Allah. Alhamdulillah, mun saurari takaitaccen jawabi na bude wannan tafsiri na wannan majalisi mai albarka. Insha Allah ta'ala yanzu ina gabatar da babban limami na, babban yayana, yanzu kan babban komai da komai na ma
muna fatar Allah madaukakin sarki ya datar da shi cikin wannan tafsiri da zai gabatar mana. Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafar gwiwansa wajen amfanar da mu da sauran al'umma gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ikhlasi cikin al'amuran da yake gabatarwa na harkar karatu da kuma karantarwa. Allah ya karba, Allah ya sa a mizani, Allah ya ƙara albarka wa rayuwa, Allah ya ƙara albarka wa zuriya. Mai gida Allah madaukakin sarki ya ƙara jagoranci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. الأمر المسلمي waɗanda muke tare a nan farfajiyar masallacin jami'ar abubakar tafawa balewa a birnin bauchi da waɗanda suke makwabtaka da mu da waɗanda suke jin mu a yanzu ko za su ji mu daga baya, daukacin musulmi ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ɗaya ga watan Ramadan shekara 1443 tun bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yau kuma shine 2 ga watan 4 na shekara ta 2022 miladiya. Muna haɗuwa a kowace shekara a irin wannan lokaci na watan Ramadana mai albarka domin neman albarkar alkur'ani ta hanyar karanta shi da kuma neman sanin bayaninsa ta hanyar tafsiri da kuma ƙoƙarin koyonsa ta hanyar karatu. Muna yin wannan shekaru da yawa, mun gaji waɗansu kamar yadda mu ma za mu bari waɗansu su zo su ci gaba, da waɗanda suka yi a baya da mu a yanzu da muke yi da waɗanda za su zo a gaba. Muna roƙon Allah ya tara mu a cikin albarkar alkur'ani da gafararsa da rahamarsa a ranar kiyama. Abubuwan da muka karanta a baya da waɗanda waɗansu suka karanta, Allah ya karɓa gaba ɗaya ya sa a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Abubuwan da za mu karanta a nan gaba, Allah Ubangiji ya sa su zama hujja a gare mu ba a kanmu ba, ya karɓi daidai cikin ayyukanmu, ya gafarta mana kurakurai, ya sa wannan wata na Ramadan albarkarsa ta mamaye al'amuranmu na addini da al'amuranmu na rayuwa, ta shafe mu, ta shafi iyalanmu, ta shafi zuriyarmu, ta shafi iyayenmu, ta shafi makwabtanmu, ta shafi 'yan uwanmu, ta shafi dukkan al'ummar musulmi na kusa da na nesa baki ɗaya. Ba za mu guce ba, muna ƙarawa bayan godiya ga Allah da yin godiya ga dukkan mutane waɗanda suke da hannu na ruwa da tsaki a kusa ko a nesa, a bayyane ko a ɓoye, wajen taimaka wa hidimar wannan karatu namu, kama daga kan waɗanda suke riƙe da lemar kula da wannan jami'a da muke karatu a cikinta, daga kan shugabanta har zuwa mataimakansa,
har zuwa shugabanni da mambobi na wato al'ummar musulmi na wannan jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. Kamar yadda kuma muke godiya da addu'ar alkhairi ga dukkan waɗanda suka taimaka kuma ba su gushe ba suna taimakawa wajen tabbatuwar wannan karatu, kama daga kan waɗanda suke taimakawa wajen ɗaukar karatun zuwa waɗanda suke taimakawa wajen yaɗa shi, kama daga kan waɗanda suka taimaka da kuɗinsu wajen sayan waɗansu abubuwa da muke amfani da su ko kuma sanya kuɗinsu wajen watsa wannan karatu zuwa ga kowane ne zai ji. Allah Ubangiji ya tara mu gaba ɗaya a cikin ladar. Muna godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya sa a wannan shekara muka sake dawowa. Wannan dawowa ce da ta zo muku da wani sabon labari, shine cewa mun fara wannan karatu ne a shekara ta 2009, kuma mun fara ne da tafsirin ayatul kursi. Akwai ayoyi da muka bari a baya, suratul fatiha da kuma suratul baqara aya 200 da sama, wanda ba mu karanta su ba a nan. Idan ba ku manta ba, tun bayan dawata daga Madina na fara ne da limanci a masallacin Usmanu dan Fodiyo da ke nan Bauchi. Daga baya na dawo wannan masallacin. Mun yi karatu daga kan bayan dawata sau biyu a wancan masallacin, daga farkon suratul baqara har zuwa inda muka fara a nan. Zuwa nan sai na ɗora daga inda aka tsaya a can. Wannan ya sa yanzu salon karatun da muka yi a nan, da samun daman da karatun ya yi na rikodin ɗinsa da watsa shi, ya sa aka yi ta magana cewa ya kamata mu haɗe da abin da yake baya wanda bai samu shiga ba, domin karatun da muka yi a can duk waɗanda aka yi rikodin ta hannunsu ya ɓata, ba a da wannan rekod ɗin a yanzu cikakke. Wannan dalilin ya sa aka nema kuma muka amsa. Wannan shekarar da yardar Allah za mu koma ne daga farkon alkur'ani, don haka za mu ɗauko ne daga tushe. Ta yi mu yi shekara biyu, ta yi mu yi abin da ya fi haka, sai mun dangana da ayatul kursi, sai mu sake komawa daga inda muka tsaya a nan masallacin ƙarshen suratu Yusuf, sai mu ɗora daga suratu Ra'ad, idan Allah ya ba mu aron ran. Fatanmu shine mu samu damar da za mu haɗe alkur'ani gaba ɗaya, idan Allah ya ba mu dama, ta yadda zai zama abin da muka karanta daga ƙasa, domin a masallacin Anas bin Malik mun yi karatu daga ta ƙasa, daga suratul Nas muka haura har zuwa suratul Ahqaf, muka cika izu 10. To kaga in mun samu mun yi wannan kuma muka zo muka ɗora, ta yi wata rana a ce mun haɗe. Allah ya sa mu haɗe. To wannan dalilin ya sa bana da yardar Allah za mu fara ne daga farkon alkur'ani. Don haka ku ɗauka kamar wannan zaman shine zaman farko na tafsirin alkur'ani. Don haka yana da bukatar a ce mu fara bayani na muƙaddima akan alkur'ani, menene alkur'ani, sannan bayani akan me alkur'ani ya kunsa, sannan menene waɗansu ilimin muka da suke zama fundamentals ko kuma suke zama basics da ya kamata a ce kowa ya sani akan alkur'ani. Matukar kana matsayin musulmi, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata akan alkur'ani ka sani. Idan ma bai kai ga ka san su gaba ɗaya ba, to ya zama kana da wayewa a kansu, ta yadda zai zama wannan alkur'ani kai ba bako bane a ciki, kuma ba labari kawai kake je akan alkur'ani ba. Don haka karatunmu na yau da yardar Allah zai zama sharan fage ne akan alkur'anin da domin sa ne muke wannan zama a yanzu. Karatu na gobe sai kuma mu yi muƙaddima akan tafsiri shi kansa, menene shi kuma menene ya kunsa, menene ka'idojinsa da sharuɗansa, sannan daga baya kuma sai mu shiga farkon alkur'ani da yardar Allah. Don haka
ina gani lokaci yayi da za mu fara dan karanta alkur'ani. Alaramman mu a wannan lokaci da zai fara karatu ba Abdurrahim bane da kuka saba gani, kaninsa ne zai fara, in Allah ya so daga baya kuma Abdurrahim zai zo ya ci gaba. Bismillah. Wannan da kuke gani shine Adam Muhammad Yalwa, don haka da shine bana za mu fara karatu. In Allah ya so ya yarda nan da 'yan kwanaki kuma Abdurrahim zai zo ya dora ya ci gaba. Karanta mana farkon alkur'ani tukunna kafin daga baya mu fara muqaddima, matso gaba. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. نعم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. نعم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. حسبك Adam Muhammad, Allah ya maka albarka, Allah ya gafarta wa mahaifinka Muhammad Lawal, Allah ya yi albarka da sakawa da alkhairi ga malaminka Gwani Fadlu Sabi'u Sa'id. Alƙur'ani mai girma da muka ji karatunsa kuma muke neman mu nemi fahimtar fassararsa da tafsirinsa shine alƙur'anin nan da Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi zuwa gare mu ta zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu alaihi salam. Ma'anar alƙur'ani a wurin malamai
shine kalamullahi ta'ala المنزل على خاتم أنبيائه محمد صلى الله عليه وسلم بلفظه ومعناه المنقول إلينا بالتواتر المتعبد بتلاوته المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس maganar Allah ne wanda Allah ya saukar da shi akan fiyayyen halitta kuma annabin ƙarshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da shi kuma daga gare shi yake da lafazinsa da ma'anarsa. Shine wannan alƙur'anin da ya zo mana ta hanyar tawaturi ba ta hanyar ɗaiɗaikun mutane ba. Shine wannan alƙur'ani wanda muke bautar Allah ta hanyar karatunsa. Shine kuma wannan alƙur'ani da kake ganinsa a littafi an rubuta daga farkon suratul fatiha zuwa ƙarshen suratul nas. Alƙur'ani gaskiya ne, tabbas daga Allah yake. Mun tabbatar da cewa alƙur'ani gaskiya ne kuma daga Allah yake domin Allah da kansa ya shaida cewa alƙur'ani gaskiya ne kuma daga wurin Allah yake. Wa innahu lal haqqu min rabbik lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bi ilmi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah ya shaida da shi da mala'iku cewa wannan alƙur'ani da ya saukar maka gaskiya ne kuma da ilimin Allah ne Allah ya saukar da shi, kuma Allah ya isa ya cika a matsayin mai shaida cewa alƙur'ani gaskiya ne, kuma Allah shi ya saukar da alƙur'ani. Muna gane muna tabbati da imani cewa alƙur'ani gaskiya ne saboda Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin kare shi kuma ya kare shi. Babu wani abu a duniyan nan da ya taɓa yin shekara 1000 a matsayin littafi ba tare da ya jirkita ko an rage ko an ƙara ba a taɓa yin haka ba. Kuma ɗan adam baya da wata taska da za ta taskace wani abu da ya yi shekara da zai yi shekara 1000 na kowane irin civilization ne kuma ba a canza ko an ƙara ko an rage ba. Saboda duk yadda za a yi bayan shekara 100 sai wani karnin sun zo sun ga akwai abin da aka faɗa a can wanda bai dace da wayewar mutanen yanzu ba, don haka yana bukatar a ƙara ko a rage. Banda alƙur'ani Allah ya yi alkawarin cewa zai kare shi kuma ya kare shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ko Allah bai ce mana alƙur'ani gaskiya bane, mun yarda da cewa alƙur'ani gaskiya ne domin in ba gaskiya ba abin da zai iya wanzuwa yanzu sama da shekara 1000 kusan shekara 2000 amma babu abin da aka ƙara ko aka rage a ciki ba. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Idan ko akwai wani littafi da kuka sani a duniyan nan da aka rubuta shi, kowane ne ya rubuta shi, ko da daga Allah yake amma ya iya zama ya kai shekara 1000 ba a canza shi ko an rage ko an ƙara ba, ka gaya mun shi, babu shi ko guda ɗaya. Kowane littafi ka sani za ka samu an kawo version ɗin da ya mai da version ɗin da ya zama outdated, ya zama version ɗin yanzu shi ake yayi, kuma a yanzu ma akwai waɗanda suke suka akan version ɗin. In banda alƙur'ani babu wanda yake da wannan. Muna ƙara tabbatar da alƙur'ani gaskiya ne domin Allah maɗaukakin sarki ya ƙalubalanci duniya ya ce idan ba ku yarda cewa alƙur'ani gaskiya ba ne ko kuna shakka akan gaskiyar alƙur'ani to ku zo da kwatankwacinsa. Sai mutane suka gagara. Allah ya haɗa har da aljannu ya ce su yi taron dangi, su yi conference, universal conference ba ma international conference ba, wanda zai haɗa mutanen al'ummomi gaba ɗaya da na da na yanzu da mutane da aljannu idan sun isa su zo da alƙur'ani. Mutane da aljannun suka tabbatar ba za su iya ba don sun gagara, don inda za su iya da sun gwada. Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ce da a ce mutum da aljan gaba ɗayan su za su taru akan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani ba za su iya zuwa da shi ba
ko da wani shashi zai rinka taimakon wani shashi, su rinka ba wa juna satar amsa, ko 'yan baya su ba da wasici wa 'yan gaba, a tara ilimin muka daga baya a yi haɗaka na duniya na taro a samar da kwatankwacin alkur'ani. Dukkan zakakuran duniya a ilimin fasaha da ilimin iya zance da ƙwarewa akan sanin da yau a fito da kwatankwacin alkur'ani. Allah ya ce ba za a iya ba, in ko za a iya a gwada, ga fili ga mai doki. Wani ya nuna alkur'ani gaskiya ne. Zamanin nan na yanzu da duniya ta yi nisa a ɓangaren kimiyya da fasaha, yadda duniya ta kai makura a science and technology, ba a ƙalubalanci mutane ba ma sun yi abin da suka sa mutane suka ga cewa lallai kimiyya da fasaha wato ta gawurta, amma aka kasa wanda zai iya ce ni bari yi challenging alkur'ani. Wanda ya nuna lallai alkur'ani daga Allah yake. Allah bayan ya ƙalubalanci mutane sun gagara, sai ce to a zo da sura 10 idan ba za a iya zuwa da sura 114 ba. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi 10 suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Allah ce idan kuna cewa shi ya kirkira, to shi ya koma gefe, ai shi kadai ne. Ku taru duk duniya ku zo da sura 10 kwatankwacin alkur'ani idan gaskiya kuke cewa kirkira yayi. Ku kun sani annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya kirkirar qur'ani ba, don kun san da cewa bai iya karatu da rubutu ba. A tsakaninku yake karatu da rubutu ma sai kun karanta masa, ta ina zai iya rubutawa, ta ina zai iya karantawa ya kirkiro. Kun tabbatar daga Allah yake. Aka gagara kawo sura 10, sai Allah ya ce to in an isa a yi sura 1 daga alkur'ani gaba ɗaya. An gagara ya ce a yi sura 10, ƙasa da 10% kenan. Daga baya aka gagara sai Allah ya ce to a zo da sura 1. Allah maɗaukakin sarki ya ce qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Allah ya ce idan za ku iya ku zo da kwatankwacin alkur'ani na sura 1. Allah ya yi wannan kalubale da a cikin suratu Yunus. Suratu Yunus kuma makkiya ce, da ya faɗa a sura ta Makka aka yi hijira aka zo Madina sai sake maimaitawa, amma a nan bai ce a zo da kwatankwacin duka ƙur'anin ba. Sai Allah maɗaukakin sarki ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan kuna tsammani alkur'ani ba gaskiya bane ko kuna shakka akan gaskiyarsa, to ku zo da sura 1, ba duka qur'anin ba sura 10 irin na Makka ba. A'a, abinda aka faɗa a can na sura 1 nan, a nan ba an sake maimaitawa. Har yanzu ba wanda ya iya daga kai ya ce ni zan iya zuwa da sura 1 irin alkur'ani. Inda za a iya, to ana jiran mutane daga nan zuwa tashin duniya. Idan na baya sun gagara, wallahi na ƙarshe ba za su iya ba. Wannan ya nuna lalle alkur'ani gaskiya ne. Sannan muna tabbatar da alkur'ani gaskiya ne ta hanyar labaran da yake bamu. Babu wani abu na alkur'ani da ya taba faɗa na labari da bincike nuna cewa ba gaskiya ba ne. Sannan babu wani abu na alkur'ani da ya taba faɗa akan al'amura da suka shafi rayuwarmu a nan da muke dubawa mu gani kuma ya zama ba haka ba, dangane da halittun Allah, dangane da abin da ke kewaye da mu, dangane da ɗabi'un ɗan adam, dangane da halittar ɗan adam tun daga cikin mahaifiyarsa, wanda a zamanin da aka saukar da ƙur'anin babu kimiyya da fasaha ta iya leƙen cikin ciki da za a yi scanning a ga me ke faruwa a cikin ciki. Amma babu wata marhala daga cikin marahil na rayuwar ɗan adam a cikin ciki wanda Allah bai tona asirinta kai kana ce kana ganin abin da ke cikin ciki ba ne. Wannan ke tabbatar da cewa alkur'ani gaskiya ne. In ba ubangiji ba wanda zai iya zuwa da alkur'ani. Baka wannan alkur'ani gaskiya ne daga Allah maɗaukakin sarki. Wannan alkur'anin da yake gabanmu yana da sunaye da yawa, sakamakon darajarsa yasa sunayensa suka yawaita. Duk abin da ke da daraja yake da sunaye da yawa. Allah maɗaukakin sarki shi yafi kowa yawan sunaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da sunaye da yawa. Ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu wara'ahu yawm al-qiyamah. Shi yasa alqur'ani shi ma yake da sunaye da yawa.
saboda yawan sunan abu yana nuna darajar abun ne da matsayinsa. Kaɗan daga cikin sunayen alƙur'ani da suka shahara shine shi kansa alƙur'ani. Allah ya kira shi da suna alƙur'ani, inna hadha alƙur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin. Allah madaukakin sarki ya kira shi da suna al-furqan, tabaraka alladhi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Allah ya kira shi da suna adh-dhikr, wa anzalna ilayka adh-dhikr litubayyana lin-nas ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya kira shi da al-kitab, dhalika al-kitab la rayba fihi hudan lil-muttaqin nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Akwai waɗansu sunayen da yawa da alkur'ani yake da su, amma waɗannan su suka fi shahara, waɗansu kuma siffofi ne ba sunaye ba, amma duka dai yana nufin ko kuma yana nuni ne ga darajar alkur'ani. Wannan alkur'anin da muke karantawa yana kunshe da sura 114. Sura ta farko ita ce suratul fatiha, sura ta ƙarshe ita ce suratul nas. Wannan a tartibin yadda za ka gani a cikin alkur'ani kenan. Amma a wajen saukarwa, sura kacokan ta farko wadda aka fara saukarwa ita ce suratul alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wadda aka fara saukar da ita da ayoyi 5. Sura ta ƙarshe kuma da ta sauka idan a sura ce ita ce suratul nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Wannan shine alqur'ani a takaice. Alqur'ani idan ka kasa shi ta fuskar saukin karatu, an rarraba shi har juzu'i guda 30. Sannan aka sake kasa shi kuma zuwa izu al-hizb kenan guda 60. Sannan aka kakkasa shi zuwa ayoyi, kowace sura tana da lamban ayoyinta. Idan ka tara su gaba daya tana da aya 6,236. Kuskure ne da kaji wasu suna cewa 6,666. A'a, 6,236. Duk da ɗan ƙaramin saɓani da yake tsakanin malaman ƙira'a a wajen a tsaya a nan ko a tsaya a can, amma abin da in ka tara bil jumla wannan shine abin da zai baka, musamman a cikin ƙira'ar Asim wadda ita ce wadda ta fi shahara a wurinmu, riwayar Hafs. Alƙur'ani yana da kalmomi, wato words kenan, 77,437. 77,437. Waɗansu suna ƙarawa da kalma biyu, 77,439. Ana samun ɗan wannan saɓanin ne bisa ɗan saɓanin da za a samu cewa shin wannan kalma ce ko za a haɗa ta da 'yar uwarta su zama kalma, amma duka dai in ka haɗa bambanci ne akan ƙidaya wajen ƙwaya biyu, ko ka ce da 37 ko da 39. Harufa shine inda aka samu saɓani mai yawa wajen kirga adadin harufan, saɓanin bambancin kira'o'i. Amma abinda aka ruwaito daga Mujahid, kamar da Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce mun yi bin diddigi na harufan alƙur'ani, mu kirga daga alifun ba'un ta'un tun daga kan bismillah har zuwa ƙarshe, sai muka samu akwai harufa 315. Amma daga baya kuma ƙididdiga ta zamani, wadda ƙididdiga ce ta kwamfuta, ta bayar da cewa akwai 323,671. 323,671, wanda bambancinsa akan kirgin su Mujahid shine ƙarin 3,000 da ɗan wani abu, sakamakon wato kidaya irin ta kwamfuta a yanzu za ta fi ba da keke da keke sama da wanda ɗan adam zai kirga ɗaya bayan ɗaya. Amma koma menene bin diddigi akan adadin harufa da adadin kalmomi, al-Imam Suyuti a cikin littafinsa al-Itqan fi ulumil Qur'an, bayan ya kawo duk waɗannan maganganu, sai ce sai dai fa wannan ilimi ne wanda baya da wani fa'ida mai yawa, ko ka san shi ko baka san shi ba, baya tantance cewa kai malam ne ko kai ba malam ba, domin baya daidaita sallarka ko ya bata alwalarka. Kai dai ana sani ne mai yiwa saboda
ƙarin bincike akan kimiyyar alkur'ani, domin a cikin sanin adadin ayoyin alkur'ani akwai wani ilimi na musamman wanda wata harka ce ta kimiyyar wato alkur'ani, inda ake lissafin ayoyi kuma ya iya baka waɗansu abubuwa masu ban mamaki, kamar littafin nan da na taɓa baku labari wanda wato muka rubuta na yi ishirafi akan rubutun da Ibrahim Muhammad ya yi akan wato lissafe-lissafe na cikin alkur'ani dangane da ayoyi da kuma lamba ta surori, wanda abin zai baka mamaki kwarai da gaske. Idan wannan littafi aka fitar da shi waje, za ku sha mamaki dangane da alkur'ani da abin da ke cikinsa na sirri na ilimin kimiyya dangane da lissafin da yake ciki na adadin ayoyi da kuma adadin surori, wanda yanzu babu lokaci da zan baku misali. Wannan alkur'ani an saukar da shi kamar yadda muka ce, Allah ne ya saukar da shi zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mala'ika Jibrilu. Allah ya saukar da alkur'ani ne mataki uku. Mataki na farko shine saukar da shi ta hanyar rubuta shi a cikin wani littafinsa na babban kundin tara bayanai na komi da komi, wanda ake kira Allahul Mahfuz. Mataki na biyu na saukar da shi shine ɗebo iya yankin inda yake a cikin Allahul Mahfuz, a sauko da shi zuwa saman wannan duniyar, sama ta ɗaya kenan. Sannan mataki na uku shine a iso da shi zuwa gare mu ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mataki na farkon nan, Allah maɗaukakin sarki shine yayi da kansa a lokacin da ya umurci alƙalami ya yi rubutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama qala lahu uktub. Lokacin da Allah ya halicci alƙalami, ya halicce shi ne sannan sai Allah ya ce da shi ya yi rubutu. Ya ce, me zan rubuta? Ya ce, ka rubuta komi da komi. Sai ya fara rubutu, ya rubuta dukkan abin da Allah ya kudurta na budget ɗin rayuwa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan shi ake ce Allahul Mahfuz, shi ne wanda Allah ce wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. To a ciki tun da an rubuta komi, ai alkur'ani ma wani bangare ne na komi, don haka yana cikin shi ma. To da aka zo sai aka ware wani wuri na musamman, sai Allah ya sa aka yi kofin alkur'ani gaba ɗaya. To wannan alkur'anin da aka rubuta a ciki shine wanda Allah ya ce bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. To kaga wannan shine sauka na farko wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta shi akan Allahul Mahfuz. Sauka na biyu shine Allah ya sa aka kwashi wannan alkur'anin aka kofe shi, sai aka zo aka yi dictating wa waɗansu mala'iku da ake ce musu as-safaratul kiramul barara. Waɗansu mala'iku ne na musamman waɗanda su ne suke rike da rekod ɗin rubuta wa Allah abin da Allah yake so, kamar sakatarori ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musu aikin wato taskace rubutu da Allah yake so. Wasu mala'iku ne masu daraja da Allah maɗaukakin sarki ya ce kalla innaha tadhkira fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safaratin kiramin barara. To sai aka sa mala'ika Jibrilu sai ya ɗauko wannan alƙur'ani sai ya rinka dictating musu, su kuma suna rubuta suna kwafa a cikin waɗansu takardu na musamman, sai aka ajiye su a cikin sama ta ɗaya. Shi wannan kuma an yi shi ne a daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan, bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kafin a fara turo masa wahayi. Ana fahimta ko? Sai aka sauko da shi saboda shirye-shiryen wato annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah madaukakin sarki zai tayar da shi a bashi Qur'ani ya bamu, to sai aka matso da shi kusa da mu inda muke. Shine Allah ya sa aka saukar da shi zuwa Baitul Izza, kamar yadda Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yarda a gare shi ya rawaito. An fahimta ko? To daga baya kuma sai Allah ya fara saukar da Alƙur'ani kaɗan-kaɗan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurgudun bukata. Idan bukata ta taso na yadda Allah ya ga dama zai saukar, sai ya saukar. Misali, lokacin da Allah ya fara saukarwa, Allah ya saukar ne annabi sallallahu alaihi wasallama yana kogon Hira a cikin dare
ko dai dare na 17 na watan Ramadan ko kuma dare na 24 na watan Ramadan, amma dai da daddare ne. Sai mala'ika ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karantar da shi ayoyi guda 5. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. waɗannan ayoyi guda 5 da su annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara, sannan aka samu dogon lokaci ba a yi wahayi ba, sai aka fara suratul muddathir, daga baya aka dawo nan, haka aka rika yi gurgurdun bukata da yanzu take akwai sai a saukar da iya bukatar, daga baya a sake. Ba a lokaci ɗaya idan aka fara sura dole sai an gama ba, ana iya an fara wannan sura iya bukatar da surar za ta warkar a lokacin ta tsaya, sai wata kuma ta zo sai a saukar da wani bangaren. Aikin annabi sallallahu alaihi wasallama shine shi kuma ya koyar da mutanensa a jere, sai a ɗauko wannan bangare da aka bashi sai a hada da waccan surar, a ɗauko wancan bangare ko waɗannan ayoyi sai a hada da waccan sura, sai ya jera mana su. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an saukar masa. Don haka shi ya karantar da kowace sura a haɗe, ba aikin sahabbai bane har haɗa sura. Haka Allah ya haɗa masa su, shi kuma daga baya ya haɗa mana kuma ya ba mu alƙur'ani kamar yadda aka bashi a haɗe. Alƙur'ani an rika saukar da shi a Makka, sannan bayan ya je Madina ma an ci gaba da saukarwa. Surorin da suke Makka su suka fi yawa, surori 87. Surorin Madina su suka fi kaɗan, surori 27. Idan ka haɗa ya baka 114. Abinda ake nufi da na Makka shine surorin da aka saukar kafin hijira, lokacin yana da zama a Makka, ko da ba a garin Makkan aka saukar ba. Surorin Madina su ne surorin da aka saukar lokacin ya koma da zama a Madina, ko da ba a cikin garin Madina aka saukar ba. Wani lokaci ana saukarwa akan hanya yana tafiya, amma da lokacin yana matsayin ɗan Madina ba ɗan Makka ba, don haka sai a kira ta madaniya. Duk da cewa daga cikin waɗannan tarin surori guda 114 akwai guda 20 waɗanda an yi saɓani cewa shin kafin hijira ne sun zama makiya ko bayan hijira ne sun zama madaniya. Ina fata mun fahimta, amma dai duka in ka haɗa da jumla ka fahimci abin da muka faɗa a baya ɗin nan. Sannan kuma wannan alƙur'ani, wato bayan Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi kuma sai aka zo aka tattara shi. An tattara shi mataki 3. Na farko tarawa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda muka yi bayani, idan aka bashi sura da wani bangare na wata surar, ya za a yi a tara masa sura guda a dunkule a nan, a tara masa wata surar shi kuma duka ya ji su a jere a cikin kwakwalwarsa, ta yadda idan ya zo karanta ba zai rinka sarkafe sura da sura ba. Wannan shine jam'in da Allah ya masa na farko, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. Da lokacin da aka fara saukar masa da Qur'ani sai yana wahal da kansa, yana kokarin karantawa kafin Jibrilu ya gama don kar ya manta kuma kar ya rinka hada kashi. Sai Allah ce masa ba sai ya rinka wahala ba, kar ya rinka motsa harshensa wajen karantawa, ya jira a gama karantawa gaba daya, shi kuma sai ya biya daga baya zai ji ya iya. Shine la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Hada alqur'ani na biyu shine wanda aka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, an zo lokacin khalifancin Abubakar, Allah ya kare yarda a gare shi. Abubakar, Allah ya kare yarda a gare shi, ya gamu da babban kalubale bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine an so a masa tawaye. Mutanen garuruwa da yawa sun ce tunda manzan Allah baya nan to su ma ba sa yi, dama don shi suka yi. Abubakar ya ce dole a yi don Allah ba don manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, don haka ko baya nan sai an yi addini. Shi ke ne ɗauki makami aka yi ta yaƙi. Wannan yaƙin ya sa wasu daga cikin sahabbai alarammomi sun fara tafiya yaƙi kuma ana kashe su, kamar yaƙin da aka yi a ghazwatul yamama, wanda ake gani an kashe alarammomi daga cikin sahabbai guda 700. Kaga wannan ba karama asara bace. Sai Umar dan Khattab ya zo ya samu Abubakar, Allah ya kare yadda a gare su gaba daya, yace ya khalifa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riski alqur'ani tun alqur'ani bai shiga uku a hannun mutane ba. Alarammomin nan suna mutuwa,
kuma ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar alqur'ani ne a cikin kwakwalen mutane, ba a tara shi a wuri guda ba. Muna da bukata mu tara shi a wuri guda, kar mu dogara da kwakwalwar mutane kadai, kar kwakwale su zo su bada mu idan masu kwakwalwar sun mutu. Kun ga wannan babban magana ce. Yana gaya wa Abubakar ya yi inkari, ya ce ba zan yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Ya ce a'a, ka lura da kyau, ba ina so in kawo bid'a wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi bane, ina kawo abin da ya dace da abin da manzon Allah ya yi ne. Manufar Allah da manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da isar da alqur'ani litunzira bihi wa man balaga, ka isar da alqur'ani ga wanda za ka yi masa yanzu da wanda zai zo daga baya ko zuwa yaushe ne. Idan ka bari aka kashe masu karatun, wa zai karantar da wasu? Mu dukanmu muna da iyaka na lokaci, za mu tafi. Waɗanda za su zo a gabanmu me za su samu daga baya? Daga baya Abubakar ya gane, ya ce na yarda. Sai aka kira Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Ba an sare ne wanda yake matashi ne zakakuri na daban daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar su wa wannan al'umma na musamman ne, domin kwakwalwarsa irin karfin da take da shi, ya haddace alkur'ani, ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jawo shi kusa, har lokacin da aka yi bitar alkur'ani na ƙarshe tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Jibrilu, yana nan a wurin manzon Allah ya gayyato shi. Don haka ya san alkur'ani ciki da bai, yana cikin alarammomi na musamman waɗanda haddasu ta fita kowa tabbas. Don haka Abubakar ya kira shi, ya ce ga ka amintacce a ɗabi'u, ga ka kuma amintacce a karatu. Don haka muna so mu baka a haɗa wannan alƙur'ani a wuri guda. Kar ku ɗaukar alƙur'anin babu shi, duka akwai shi a rubuce, amma ana so a tara ne sai a jera shi a wuri guda. To Zaidu ya ce kai, gaskiya ni ina da observation. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai ce in yi ba, ku yanzu ku ce in yi. Sai da suka gamsar da shi irin yadda aka gamsar da Abubakar. Kula da yadda sahabbai suke taka tsantsan akan kar su yi bid'a akan alƙur'ani fa. Amma daga baya dukansu kowa ya zo ya fahimci wannan fiqhun na Umar dan Khattab. Kai, Allah ya ƙara yarda ga Umar dan Khattab. Wannan shawara tasa ce yasa muka zo, Allah yasa yanzu muka samu alqur'ani. Duk wanda ya bude wannan alqur'ani ya karanta, akwai albarkacin Umar dan Khattab. Allah ya ƙara yarda a gare shi. Don haka sai Zaidu ya zo ya fara tara alqur'ani. Yayi amfani da abu uku. Abu na farko, abin da ke rubuce a wurin mutane, kawo naka. A ce farkon alkur'ani misali suratul alaq ita aka fara saukarwa ko ina mai suratul alaq, a nemo wane da wane da wane da wane a samu, sai a samu a ajiye. To sai amfani da wannan an samu saura abu biyu. Abu na biyu shine a samu shi ya gwada da tasa kwakwalwar, don an yarda da haddarsa, kuma manzan Allah sallallahu alaihi ya yarda da wannan haddar, har a gaban Jibrilu aka yarda da wannan haddar. Don haka sai ya duba, ya yi comparing da wanda yake da shi soft copy a kwakwalwarsa, sai ya ji sun yi daidai ba kuskure, sai ya ajiye na kwakwalwarsa, sai ce a nemo shaidu biyu su ji na karatu na, su ma haka ne yake a wurin su duba wannan su ga haka ne yake a wurin su. Kafin an samu wannan shaidu biyu adilai, sai a ce to an samu suratul alaq. Haka suka rike wa alqur'ani har zuwa ƙarshe. Wannan shine aiki na keke da keke, saboda idan aka zo za a duba a ga shin ko dai wani ya rubuta ayar da daga baya an soke ta, sai a ce a cire ta. Ko wani ya rubuta wata aya ya yi kuskure, sai a ce a ajiye. Ko wani ya rubuta aya daga baya aka gano cewa wannan rubutun da ya rubutu ne nasa na tafsirinsa, ba asalin maganar annabi bane, ba asalin abin da ake na karatu ba, don annabi yana koya musu tafsiri. To wani zai rubuta ayar kuma sai rubuta tafsirin a ƙasa, sai a kasa gane wanne ne. To sai da aka gama rarrabe wannan ya zama zallan Qur'anin ne kawai, sai aka tara aka ajiye shi a wuri guda. Wannan ya zama reference ne wa 'yan baya, ko da alarammin sun kare in an zo za a ce akwai alkur'ani a ajiye, kar waɗanda suke da shi pieces su ma su zo su mutu, kaga ba za a samu alkur'ani ba. Ina fata an gane wannan. To wannan shine haɗi na biyu. Tara alkur'ani na uku shine wanda aka yi lokacin Uthman ibn Affan. Bayan Abubakar ya rasu, Allah ya ji kan, Allah ya masara, Allah ya gafar, Allah ya ƙara yarda gare shi. Umar ya zo ya gama zamaninsa, Allah ya ƙara yarda gare shi. Sai ya rasu ya bar wannan abun, sai na Hafsa yarsa kenan, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ɗauki wannan Qur'anin sai ta riƙe a wurinta. Yana wurinta, Uthman yana matsayin khalifa.
sai aka sake samun matsala. Wannan ƙur'anin da aka tara a wuri ɗaya ya fita bai fita waje ba, don haka baya hannun mutane, yana ajiye ne a matsayin na gwamnati. Wanda yake hannun mutane shine tun har yanzu na daɗin na cikin kwakwalwa. To sahabbai kuma bayan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sun fara watsewa, kowa ya tafi wata ƙasar, aje da'awa, aje jihadi, aje kasuwanci, don haka an watsu a duniya. Wannan watsuwar ta sa wannan da ya tashi ya je ya zama malami a can, kamar Abdullahi dan Mas'ud ya zama malami a Kufa, kamar Uthman ibn Affan ya zama malami a cikin Madina, ana gane ko kamar Abu Musa al-Ash'ari ya zama malami a Sham. Kowa yana karantar da Alqur'ani. Lokacin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, unzila ala sab'ati ahruf, an saukar da shi ne a salon karatu salo 7. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya koyar, kowace sura sai a koya maka da salon karatu har guda 7. To idan wannan ya tashi ya je gari kaza sai koyar da salon karatu iri ɗaya daga cikin 7 ɗin nan wa wani ɗalibin, ya zo wani ɗalibin kuma ya koyar da wani daban, kaga za a iya samun clash tsakanin wannan da wannan. Sannan a wani garin kuma wani da ya je shi ma ya koyar da wani iri daban, sai aka fara haɗuwa a wuri ɗaya tsakanin wanda ya fito daga Sham da wanda ya fito daga Kufa da wanda ya fito daga Basra, sai suna saɓani akan Qur'ani. Wannan ya fi fitowa fili lokacin da Huzaifa ibn al-Yaman ya tafi yakin da aka fara shiga Turai a zamanin Uthman, inda aka kai yaki zuwa Azerbaijan, aka kai yaki zuwa Armenia. Sai suka haɗu da mutanen Yaman da mutanen Sham da mutanen Kufa, ana karatun Qur'ani sai ji ana faɗa har ana kafirta juna. Wanda ce wannan abin da kake karanta ba shine Qur'ani ba, wannan ma ce ba shine Qur'ani ba. Sai ce kai, sai ya tashi sai dawo Madina zai samu Usman dan Affan, ya ce ka haɗa mutane akan alƙur'ani guda, tun mutane ba su fara yaƙi da juna akan ƙur'ani ba sakamakon bambancin salon karatu. Haka Usman ya karɓi wannan shawara, sai ce a kawo wancan tarin ƙur'ani da aka yi, aka kawo, sai ce duk wanda yake da wani da bamban da wannan ya kawo nasa. Aka kawo, sai aka karɓe na mutane aka tara, sai a kawo wannan, sai aka sake naɗa kwamiti karkashin shugabancin wancan Zaid ibn Thabit wanda shi wancan aikin, kuma aka hada masa waɗansu ya zama kwamiti na mutum 12 zaratan alarammomi daga cikin muhajirun da ansar. Sai aka ce ku zo ku sake bitar wannan alkur'ani, ku fitar mana da kofi guda 6 na musamman wanda za mu tura a kowace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi, amma ku tara akan harafi guda ɗaya shine harafin Quraysh. Waɗancan sauran harufa ɗin idan aka bar su shine mutane suke sabani akai, don haka a tara mutane akan harafin yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai aka tara akan harafi guda ɗaya, amma harafi guda ɗayan kuma wanda dai daidai da dukkan kira'o'i da ka sani waɗanda suka shahara a yanzu, kira'o'i guda 10 nan mutawatirai. Don haka da aka zo rubutu sai zama a cikin rubutu ɗaya zai iya ɗaukan kira'o'i sama da ɗaya. Wannan yasa ba a yi ɗigo ba wa rubutun, kuma ba a yi wasali ba. Idan aka kai muku ku a iya karatunku da ya dace, idan wannan ɗigon ya dace da karatunku sai ku ɗiɗɗiga, ana fahimta. Su kuma waɗancan bai dace da nasu ba, su kuma su cire ɗigon. ina fata an fahimta, saboda idan aka bari haka zai iya sa mutane wato su samu rudani. Yanzu misali shine kalmar da muka karanta a cikin suratu Yusuf, wa qalat hayta laka, wa qalat haytu laka, wa qalat hita laka, wa qalat hita laka. Ha, to wanne ne daya? Shi yasa sai ba za a sa wasali ba. Kai in ka zo a naka karatun sai ka sa wasalin da ya dace da naka karatun. Wa yawma yahshuruhum jami'an wa yawma nahshuruhum jami'an. Don haka aka zo ba za a sa digon a sama ko a ƙasa ba. In aka barka wani irin karatun kake sai ka diga kai da kanka. Saboda in aka diga zai zama karatun wane ne, sai aka bar shi ba digo. Na fata an fahimta. To wannan shine yadda aka rubuta, kuma aka bar shi sai aka watsa shi zuwa kasashe. Duk sauran waɗanda baya cikin wannan al'ahrufu sab'a sai aka ɗauka sai aka tara su a wuri ɗaya sai aka ƙona su, saboda mutane su tsaya akan alƙur'ani guda. Wannan alƙur'ani shine wanda ya wanzu daga wancan lokacin zuwa yau, kuma shine wanda zai zauna ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Sannan kuma
wannan alkur'ani namu Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne ga mu mutane da kuma aljannu. Gaba ɗayan mu wannan alkur'ani mun yi taron dangi a kai, namu ne kuma nasu ne, ba namu mu kaɗai ba. Mu kan alkur'ani Allah ya ce hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. To haka kuma su ma aljannu Allah maɗaukakin sarki ya ce qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin faqalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Kaga nasu ne su ma kamar yadda mu ma yake namu. Sannan wannan alqur'ani Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne wato saboda abubuwa, saboda shiriya, a shiryar da mutane. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da shi a matsayin shiriya domin ya koyar da mutane abubuwa da yawa. Manya-manyan abubuwan da alkur'ani yake koyarwa guda 9 ne: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadirun, qissatun, izatun, mathal. Shi ne yake koyar da halal, yake koyar da haram. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Shi yake koyar da ayoyi muhkamat da ayoyi mutashabihat. Minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Sannan bashirun nadirun, shi yake yin gargadi akan za a je wuta, kuma yake yin bishara cewa za a je aljanna. An fahimta? Za ka ji shi duka bashiran wa nadiran fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Qissatun, sannan a cikin shi akwai labarai da tarihi da na baya da wanda za su zo a gaba. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Idatun, akwai wa'azi a cikin qur'ani da zai isa ai ta kuka. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Wannan duk wa'azi ne. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum. Sai misalai a cikin alqur'ani. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Haka alqur'ani yana cike da misalai. Waɗannan abubuwa guda 9 sune manya-manyan abin da yake kunshi a cikin alqur'ani. Idan ka hada su gaba ɗaya guda 9 nan, za su baka abubuwa guda 3 ne wanda su ne abin da qur'ani ke kunshe da shi. Shine karantar da mutum alaka tsakaninsa da ubangiji. Wannan shine ake ce al-aqida. Sai karantar da mutum alaka tsakaninsa da ubangiji na zuciya ke. Sai karantar da mutum alaka tsakaninsa da wato aqida da ibada, duk suna cikin abu ɗaya ne. Alaka tsakanin mutum da ubangiji. Sai kuma alaka tsakanin mutum da mutum, shine ash-shari'a, da hukunce-hukunce. Kar ka yi wa wane kaza, kai ma kar a yi maka kaza. Ga yanayin zamantakewa na wane da wane, tun daga kan mutum da iyalansa, zuwa mutum da 'yan uwansa, zuwa mutum da makwabta, zuwa mutum da gwamnati, zuwa mutum da duniya baki daya, zuwa mutum da mutane da suke alaka da su. Sai kuma abu na ƙarshe shine al-akhlaq, koyar da mutum yadda zai zama ɗabi'a ta bil'adama tsakanin shi da kansa, ya zai zama cikakken mutum bil'adama. Wannan su ne manya-manyan abubuwan da alkur'ani yake kunshe da su guda 3. Sannan kuma shi wannan alkur'ani idan wato ka ɗauke shi, yana matsayin jagora wa mutane akan al'amuran da suka shafi duniya banda al'amuran da suka shafi addini. Kamar yadda a wannan zamani namu ake ganin abubuwan mamaki da yawa, musamman kuma akan bincike na kimiyya da fasaha, wanda duka alkur'ani ya zo da su. Don haka amfaninsa shine shiriya akan harkar lahira, sannan kuma akwai ƙarin albarka na alkur'ani shine shiriya akan al'amura na duniya. To sai abu na ƙarshe shine alkur'ani alakarsa da watan Ramadan. Kuma me yasa ake tafsirin alkur'ani a cikin Ramadan? Shine saboda wannan wata ne na karatun alkur'ani. Wata ne wanda karatun alkur'ani ya zama yana da wata gata ta musamman a cikinsa. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya ce a cikin watan Ramadana ne Allah ya saukar da Qur'ani. Kaga yana nufi yana so ya alakanta alqur'anin da watan Ramadana, shi yasa ya saukar da shi a ciki, da bai zaɓi wani watan daban ba. Sannan kuma yana daga cikin alakar watan Ramadana da alqur'ani yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama kowace shekara mala'ika Jibril yana zuwa su karanta alqur'ani
kuma ana ganin annabi sallallahu alaihi wasallama al'amuransa na alheri suna canzawa idan ya fara karatun qur'ani a watan ramadan. kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakunu fi ramadan hina yalqahu jibrilu fa yudarisuhu alquran. sannan kuma muna karanta alqur'ani da tafsirinsa a cikin watan ramadan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya alakanta mana qur'ani da ramadana da cewa da alqur'ani da azumi za su zo su yi ceto a ranar kiyama ga masu yin su. Masu karanta qur'ani za su samu ceton qur'ani, masu yin azumi za su samu ceton azumi. waɗannan abubuwa guda biyu masu tafiya tare da juna ne. wannan dalili yasa ba ma raba watan azumi da karatun alqur'ani da neman jin bayanansa. muna fata abin da za mu karanta a cikin wannan shekara Allah ya albarkace mu da shi, ya sa albarka cikin abin da za mu karanta da abin da za mu faɗa, ya sa ya zama mai amfani gare mu, hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. lokaci yayi za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.